kudin allowance da yan majalisar dokokin kasar suke karba. Yan majalisar dai sun yi ikirarin cewa ba su yi karin ko sisi ba cikin kudaden da ake basu, sai dai wasu yan kasar sun musanta wannan kirari, suna cewa yan majalisar dai kawai na kokarin azurta kansu ne da dukiyar kasa. Daga Maradi ga rahoton Cima'ila Isufu. 'Yan majalisar dokokin gabaki ɗayansu ne suka amince da kawo 'yan gyare-gyaren ga tsarin allowance kim nasu da zumar kawo haske kan yadda suke samun kuɗin, kamar yadda honorable Kallamu Tari, shugaban kwamitin kula da sha'anin doka na majalisar dokokin ƙasar ta Nijar, ya bayyana wa manema labarai. Duk shekarun da sun wuce tun da an kai asamblan da ta ƙasar nan ba ta binciken ta ba cikin aikin da take yi. Gare mu ne za a farawa, kuma mu mun ka ce a fara da gare mu, saboda kowa shi kiyaye amana wadda kasa ta bashi. Shine mun kai yau ba mu ƙara dala ba, gurabe ne an ka sake ma kuɗin. Kamar yanzu abin da ya shahi sufuri sai a ce an ba dibite jika 200 na zuwan shi da dawowar shi na kewaye-kewen da yake yi. To sai an ka ce a ga abin da doka ta ce nan wurin, ko ga abin da ya kamata doka ta ce nan, amma akwai wasu kuɗi wanda ya kamata a zuba mishi musamman na aikin shi ne, a zuba su ta wannan fanni. Ga inda ya kamata a zuba su cikin aikin shi ne na dubite, kamar in ya zo nan ya yi aikin doka, ya yi aikin dokoki ya kare, akwai albashi wanda ya kamata a zuba mai na wani aiki da ya shafi wannan abin, su ne aka rarraba. Tun daga lokacin da 'yan majalisar suka ɗauri wannan aniya ne masu farar hula ke ta kunhon baki suna ta da jijiyoyin wuya, inda suke ta bayyana ra'ayoyinsu na yabo ko suka kan wannan mataki. Malam Nuhu Arzika, shugaban kungiyar farar hula ta MPCR, cewa wasu na ɗauka aikin 'yan majalisa kasuwanci ne. Mutane sun mai da aikin majalisa ma kasuwanci. To don Allah da Annabi, yaya ne hankali zai iya ɗauka a ce ɗan majalisa yana dibin ta hanyar wannan ne zai samu kuɗin da zai biya ma mutanen da gazowa ganin shi 'yan siyasa 'yan uwan shi da dangin shi, duk taimakon da zai musu ya dibin ta wannan hanya zai samu kuɗin da zai huskanta wannan abu. Babu gaskiya ko miskala zarati. Yanzu sun ƙara alawus da ana jika 24.78, yanzu aka maida shi jika 50 duk ini jika 50 ake basu. Sai dai da yake mai da martani kan wannan batu, honorable Bukar Sani Zilli cewa yayi abin da ake ba 'yan majalisa ba su isa daukar ɗawainiyar mutanen da suke wakilta. To wanda ai ba ma ba shi ake ba dan ya ɗauki nauyin da ke bisa kai shi, wannan nauyi sai Allah. Radda aka ce doka ta ce duka ɗan majalisa guda za ya wakiltar mutum 100,000. To abin da ya kamata fara yi ya tsare, ya tabbatar da kan cewa lalle mutanen nan nashi, na ɗaya an tabbatar musu da lafiya, na biyu ba su da yunwa, na uku yaransu suna makaranta, na hudu a ce lalle ƙasar Niger an tsare ta da kyawu ana cikin wannan. Ita majalisa ikon da ke tsaye da wani iko ne, daidai kurshi daidai ruwa, duk da haka dai mugun gatarin kayan sa rika bamu. Kenan wannan abu da aka tsaida da kowanne yake samu Allah sa mai albarka. 'Yan majalisar sun kuma yi bayani kan cewa sabani da wasu 'yan kasar ke tunani an rage masu kwatankwacin sefa jika 17 daga cikin abin da suke samu bayan an kasafa kuɗin nasu. Jama'ila Isufu, BBC Hausa daga Maradi, Jamhuriyar Niger. To a Maradin yanzu dai karfe 7 ne na safe saura minti 16, haka kuma yake a Abuja, Najeriya. Muhammad Anur Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com, inda za ku iya karanta labarai da muke sanyawa akai-akai. Wasu ma har da ta bidiyo za ku iya gani, za kuma ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara.